Rantsuwa da Alkur'ani mai girma wallahi ibada kai kuma shine abin da Ubangiji ya fi bukata a lokacin fiye da addu'a. Dan Bello ya taɓa mutuncin malaman addini wanda hakan ya janyo masa baƙin jini daga marasa fahimta da masu son zuciya. Amma gaskiyar guda ɗaya ita ce da yawa malamai na ɗaya daga cikin ummul haba'isin wahalar da talakawa musamman arewa ke fuskanta ba wai tun yanzu ba. Ba wai malamai ba addinin gaba ɗaya shine tamkar babban raunin 'yan arewa da ake amfani da shi ana shashantar da hankulan. Wannan babbar magana ce da ke da matukar ɗaci rikitarwa da wahalar karɓuwa ga kwalwar wanda ya daɗe yana rayuwa akan tunanin da aka gina shi akai kuma shi kansa bai san ana juya tunaninsa ba. Da zan baka misalai daga ilimin dark psychology da yadda azzaluman shugabanni ke amfani da malamai ta hanyar addini gurin manipulation wato sauya tunanin al'umma da zaka ƙaryata ni kuma ka kafirta ni. Misali yunwa da talauci sun addabe ka idan ka yunkura neman yanci malamai za su taso suna tunasar da kai cewa karɓar kaddara shine zai baka aljanna. Babu asibitoci, babu makarantu, kana jin yunwa ba aikin yi. Idan ka motsa malamai su tunasar da kai cewa ka zama mai haƙuri. Duniya fa aljannar kafiri ce kuma kurkukun mumini. Hakan zai sa kana kallo ana zaluntar ka kai ta haƙuri har ka gama rayuwarka. Ƴaƴanka da jikokinka ma duka za su ci gaba da rayuwa bisa wannan tunani kullum jiya yau. Yayin da su shugabannin da malaman da ke rarrashin ka suke cikin walwala da jin daɗi da su da ƴaƴansu. Suna samun ilimi, manyan asibitoci a ƙasashen waje, manyan gidaje da motoci, AC na busa su babu dare babu rana. Kai kuma kana kallo kiri-kiri an barka da tunanin ka ci gaba da haƙuri Allah ne ke jarraba ka. Malam kai ne ake ɗorawa akan hakan kuma kai kaɗai kake aiki da hakan ban da su. Amma rayuwar mumini a musulunci baya nufin sai yana cikin rayuwar ƙasƙanci da juriya da wahala. Wannan zalunci ne da shugabanni da masu kuɗi ke matuƙar tsoron talaka ya fahimta. Yanzu za ka fahimci ashe tunaninka ba a daidai yake. Shin me yasa lokacin da shugabanni ke satar dukiyar al'umma ka fi jin cewa bari ka yi addu'ar Allah ya yi maganin su fiye da jin cewa baka yadda ba sai an ɗauki mataki. Lokacin da shugaba yake ikirarin ya inganta ilimi da makarantu yayin da yake kyamar saka 'ya'yansa a irin waɗannan makarantu. A maimakon ka riƙa jin cewa sai an gyara amma sai ka ji kawai ai akwai ranar lahira Allah zai muku hisabi da su. Lokacin da shugabanni suke muku wani abu ba daidai ba ilimi da hankalinka sun tabbatar maka cewa ba daidai bane amma da zarar kayan ƙuru za ka yi magana sai malamai su nuna maka ai wannan shugaba ne abin da yake bukata shine kawai addu'a haramun ne bore ga shugaba ko kuma Allah ne ya zaɓe shi shine alkhairi da sauran maganganu na kwantar da hankali. Haka za ka yi ta jura zalunci kana yin Allah ya isa. Ita fa kalmar Allah ya isa an dasa mana ita ne a cikin zukatanmu domin mu riƙa samun sauki a ranmu lokacin da ya kamata a ce mun tashi mun nemi haƙƙi. Kuma bayan yara Hausa babu ma'anarta a kowane yare. Ko a Hausawan ma talakawa da inda jahilci yayi yawa ne aka fi amfani da ita. Amma a zahiran gaskiya sakamakon zalunci shine biyan haƙƙi, gyarawa, ramuwa da hukuntawa. Fawwala hukunci gaba ɗaya ga Ubangiji ana yin sani yayin da babu ikon yin komai. Musulunci ya ƙarfafa yaƙi don kawar da zalunci fiye da haƙuri da yin shiru. Amma me yasa malamai suka fi nuna mana muhimmancin karɓar ƙaddara, haƙuri, addu'a da fawwala al'amura ga Ubangiji fiye da cewa kar ku yi shiru kar ku